عجلة النساء يا زينب مجاهدة قم كيتي أبن كوي سيدة فجن جهادي زينب زامي وقفا زينبيون يا زينب زينبيون زينبيون يا زينب زينبيون عجلة النساء يا زينب مجاهدة kai ne madafar da ka bayi ilahana mun zo gare ka bukatu za mu ayyana wasu baitika za mu yi wa uswatuna dafa mana dan zainab zainabiyun murayyata kan al-kubra zainabiyun Aqilatun nisa'iyar saukar nabiyyu ce Yar Ali Asadullah Zainab afayya ce Kanwar Hassan da Hussein Zainab zamu ce Aqilatu bani Hashim sunan ta yafi ce Zami batu kan Zainab Zainabiyyu Aqilan nubuwa nan ta fito Zainabiyyu عجلة النساء يا زينب مجاهدة قم كيتي أبن كوي سيدة فجن جهادي زينب زامي وقفا زينبيون يا زينب زينبيون زينبيون يا زينب زينبيون الكبرى مسين تايا وشيتيني Tasa ya kyamta jure dika husini Bunkara addinin Allah hasani Ta sauke dukkan takalifi na masani Agwagwar maya ita Zainab Zainabiyun Garkuwa ce ga addini Zainabiyun Masa'ir Zainaba Bayan kashe yayanta Imam Hussein a can Karbala ta ci gaba Dauri da hulalar makiya bai sa ta duk ta daina ba Ta yaɗa saƙon zalincin da kai a Karbala ta ci gaba Sautul Hussein ce Zainab Zainabiyun Murya ta Zainab za mu zamo Zainabiyun Aqilatun nisa'i ya Zainab mujahida kece abin koyi sayyida fajan jahadi zainab sami yakufa zainabiyun ya zainab zainabiyun zainabiyun ya zainab zainabiyun zainabiyun aikin ma yau gwagwarmaya mu ya da sakon addini karmu waiwaya Yanda Zainab ta yau kuma duk da shan wuya
ko Yazid bata soro kan gaskiya. Kar mu juya duk zaluncin azalumai, yanda Zainabu ta yau zami Zainabiyo. Isar da sako aikin ma yau sai mu ji, mu ya da sako ko wanne duniya ta ji. Mu dage mu samu kiya soro su dinga ji, da sun yi zalunci kowa ya dinga ji. San fulce ita Zainabu a gwagwarmaya, ta kowa da kowa ce Zainabu Zainabiyo. أجلة النساء يا زينب مجاهدة، قم كيتي أبن كوي سيدة، فجن جهاد زينب زامي أوقفا، زينبيون يا زينب زينبيون، زينبيون يا زينب زينبيون، ورنكار الديني صنفر سك الزما. Alkawar muka dauka domin mukaddama, isar da sakon Allah sai mu yi azama. Kamar shahidan mu da sun ka cika su Fatima, Fatima ya haya har da batul Zainabiyo. Ku zama una shuhada min Zainabiyo. Zainabiyun jaishu shahid Ahmad, alkawar mukaiwa baban Mahmud. Zamu zanto Zainab a gurin abu shahid, mun jinjina gurin umma umin umai. Ke kike yin aikin Zainab Zainabiyun, mun yi salut a gare ki Zainabiyun. أجلة النساء يا زينب مجاهدة، قم كيتي أبن كوي سيدة، فجن جهاد زينب زامي أوقفا، زينبي